Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, wannan addu'a ce ingantacciya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wadda take dauke da falala mai girma. Imam Nasa'i ya rawaito wannan hadisi daga Abu Huraira. Sheikh Al-Albani rahimahullah ya tabbatar da cewa wannan hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya ce la ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahdahu, la ilaha illallah la sharika lahu, la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu, la ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billah. In ka gai waɗannan kalmomin kana mai ƙididdiga su da lisafa su da ƙulla su da lisafa su da 'yan yatsunka guda biyar, za ka lisafa su ka ƙididdiga da 'yan yatsunka guda biyar, ba wai da carbi ba, a'a da 'yan yatsunka. Annabi ya ce, to sai annabi ya ce duk wanda ya gai waɗannan kalmomin a cikin wani yini ko a cikin wani dare ko a cikin wani wata, sai mutum ka mutu a wannan yinin ko a wannan daren ko a wannan watan, to Allah ya gafarta ma zunubanka. Addu'a ce mai sauki musulmi ya karanta ka samu ladar Allah ya gafarta maka zunubanka, sannan ka koya ma wanda duk zaka iya koya ma daga cikin 'ya'yanka, iyalinka, matanka, abokanka, ɗalibanka, ko kuma ka yada musu su ma alherin ya isa gare su. Duk wanda ya koya dan kai ka koya mishi ko kai ka sanar da shi ko kai ka yada mishi ya samu, to in yayi kai ma irin ladar da za a bashi da falalar da zai samu irin ta zaka samu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.